Jama'a assalamu alaikum. ‘Yan uwa musulmi don Allah don annabi duk wanda ya haɗu da wannan bidiyon nawa ya yaɗa shi a duka duniya. Duka duniya kaf. Duk inda musulmi suke. Da wanda suke jin yaren, da wanda ba su jin yaren, da wanda ya kamata a fassara ma. Ni dai na roƙi wannan bidiyon nawa duk wanda ya saurare shi ina so ya shiga kunnan malamai na duniya. Ba malamai na Nijar ba na Najeriya ba na duniya duka. Kuma don Allah duk malamin da ya saurari wannan bidiyo nawa don Allah don annabi inda hanyar TikTok da sauransu ina yawan shiga don Allah a ba mu amsa mu ji menene gaskiyar wannan magana da muke shi. Malamanmu na Nijar wasu sai mu ji suna faɗin duk wanda bai son shugaban shi suna kafirtar da mu. Misali kamar yanzu a ce cani shugaban kasa ne idan ka ce baka son shi kai ba musulmi kan mutu ba musulmi ba ne. Ni dai ina cikin wanda ba su ban zage shi ban ba zage shi ba kuma ba zan zage shi ba amma ban na so shi. To haka idan na mutu kafiri idan na mutu haka na mutu kahiri sai suna ɗauko wasu hadisai da wasu maganganun manzon Allah suna sakowa a cikin wannan maganganun ba ɗai ba ne. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok ina muku fata alkhairi. Alhamdulillah, dangane da ainihin wato hadisi wanda mutane suke shakka musamman ma waɗanda ba su yarda da jagorancin da Allah ya ɗaura mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Chani lokacin da ake karanta waɗannan hadisai sai suna shakka suna ganin kamar ba gaskiya ne ba saboda su ba su raida suka yi biyayya ga wanda Allah ya ɗaura a wannan kujera ta mulkin ƙasar Nijar cewa mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Chani. To sai ku saurari wannan hadisi gashi yana a cikin Fatahul Bari sharhi sahihin abin al-Bukhari na Ibn Hajar kenan. Hadisi na 6645 yace hadathana Musaddadun hadathana Abdul Waris an al-Ja'di an Abi Raja an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kariha min amirihu shay'an duk wanda ya kyamaci wani abu daga jagoransa ko shugaban ƙasa ko sarki ko hakimi ana fahimta ko falyasbir ya haƙuri fa innahu yanda al'amari yake man kharaja min sultan duk wanda ya fita daga jagoranci yace shi ba da shi ba shibran bide da taki daya mata mai ta jahiliya in ya mutu zai mutuwa ta jahilai ba a addinin musulunci ba. Kaga wannan hadisi shi ya tabbatar da yin biyayya ga dukkan wanda Allah ya ɗaura akan jagorancin ƙasarku as-sam'u wa ta'a za a yi biyayya sai dai in an zo da abin da ya saba wa Allah wannan shine kawai abba za a yi biyayya ba amma akan jagoranci ba za ka ce ba ni bai yarda da wannan jagora ba ni ba shugabana ne ba to idan ka mutu a cikin wannan hali mata mai ta jahiliya. Na'am, hadisi na biyu shi ko yana nan a cikin Musnaf Abdurrazzaq hadisi na 20,714 yake cewa akhbarana Abdurrazzaq an Ma'mar an Ziyad bin Alaqa an Arfaja anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lalle ne manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kharaja ala ummati duk wanda ya fita daga cikin al'ummata ma'ana ana jagoranta ku sai wasu su koma ganga su ce su ba da su ba wahum mujtami'una su mutane sun taru mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Chani shine shugaban ƙasar Nijar sai kuka koma ganga kamar yadda wasu daga cikin karnan farauta 'yan siyasa suke yi yuridu an yi farriƙa bainahum suna nuhin su rarraba tsakanin kanun al'ummar gari su kama zakkuwa da magunguna na ƙarya da shaci faɗi wanda ba gaskiya ba saboda kanun mutane su rarrabu faqatuluhu ka'inan man kana
manzo sallallahu alaihi wasallam ce a kashe shi kowane ne duk inda ya kasance in an kamo shi a kashe shi. Wannan hadisi ga yana a cikin musnad na Abdurrazzaq hadisi na 20,714. Duk wanda ya fita daga cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga mu al'umma annabi ne, jagoran mu shine mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani a wannan lokaci. Allah ya kai shi bisa wannan kujera babu jayayya. Sai wasu suka koma ganga suka fandare suka ce su ba su raida ba. Ana fahimta? To idan aka kamo su waɗanda ke ƙoƙarin rarraba kanun al'umma cikin yanar gizo ko kuma irin su madaki da suka ɗauki makamai suna son raba kanun 'yan Nijar, duk inda suke annabi ya lamunce 'yan an kamo su a kashe su. Duk malamin da kaka tambaya ka tambaye shi in ba haka nan na ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina muku fata na alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau mardi ce 21 ga wata na 5 Mai miladiya 2024. Ɗan uwa musulmi mai albarka, saƙonka ya zo gare mu, kuma alhamdulillah ka ce kana da buƙatar ka fahimta in dai haka nan ne wa'annan hadisai suke nuhi to za ka zubar da makamman faɗa. Kamar da ni ji bidiyon ka gaba ɗaya. To ga hadisan nan guda biyu, kuma hadisai ne ingantattu sun tabbata gaba ɗaya a cikin sahihi Muslim, ba Najeriya ba ko birnin Kudus kaka so ka zo ka kai hadisan a bincika maka a fassara maka, in ba haka na ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nuhi. Abin da nake so mutane ku gane, su wa'annan mutane musamman ma karnan farauta 'yan siyasa na wanga lokaci da aka yi ma juyin mulki, wato ba su da tawakkali ne, ba su dogara da Allah ba, kuma ba su yarda da cewa Allah yana zare mulki ba. Ka duba ka gani, ya aka yi tarihar baya Muhammad Usman, ai zaben da aka yi a ƙasar Nijar kowa ya yarda da cewa Muhammad Usman shine ya ci zaɓe. Amma da aka ƙwace aka baiwa wanda aka ba, Muhammad Usman bai hito bai ce shi bai yarda da Bazum ba. Bai taɓa hito a ce Bazum ba shugaban ƙasa na ba. Kuma mutanen Muhammad Usman baka taba jin da sun ka taba hito sun ka ce ba su da Bazum ba shugaban kasa ne ba. To yanzu inda kuna an kai ma haka na wannan lokaci ga ana zai ana shekarar gabiko. Gashi wa kirikiri ya ci aka kwaci. Amma saboda shi Muhammad Usman mutum ne mai ilimi, almajiri ne, sai dogara da Allah. Magana kwaya ɗaya yayi lokacin da sarakai sun ka zo suka ce shi ya hakuri yace musu yare da, amma in sun tabbatar da cewa shi na wance ya ci zaɓe ga Ƙur'ani su rance da yau magana ta ƙare. Saraki sun ka tashi sun ka wace sun ka ci su ba mai rantsu. A ce kenan ku kanku kun san da bai ci zaɓe ba. Amma baka ƙara jin Muhammad Usman yayi wata magana ba. Kuma baka taɓa jin Muhammad Usman ya ce shi bai reda ba Bazum ba shugaba ne ba. Saboda ni, saboda yana da ilimi. Duk inda Allah ya ɗauki wani ya aza shi bisa ga jagoranci ko ta wuce hayya ya hau shugaban ƙasarku ko sarkin ƙasarku, ko da cuku-cuku ko da mi, daga watan rana zaka zubar da makamman hada addinin musulunci. Magana ka fandare ka ce kai baka raida ba, ni ba shugabana na ba, wallahi tallahi ba musulmi kake ba in ka mutu a wannan lokaci. Sa'annan kuma ka koma ganga kai ta makarkashiya ga jagorancin da yake yi, kai ta ƙaryace kana raba kano al'umma bancin suna wuri ɗaya mutanen Nijar, kamar yadda su madaki suke yi da su marasa dalili. Wallahi jininka ya halitta sai a kamo ka a kashe ka. Ga hadisai nan duk wanda zaka kai maka kai mishi karanta maka. Mu ba muna abin nan na saboda son zuciya ba, muna yi na lillahi fillahi. Kuma in wada ma maganar da baka sani ba, ni kaina ina daga cikin mutanen da ban son Bazum ko miskala zarra, amma ban taba hitowa ni yi magana cewa ban son shi ba saboda Allah ya bashi zabi. Kana fahimta ta da kyau, saboda na san matsayin jagoranci. Ko ban so dole iya hakuri tunda Allah ya kai shi bisa tan kujera in bi shi. Amma ku da shike ba ku da imani, kuna da raunin imani, kuma abin da ke gaba gare ku ba ƙasa ce ba. Abin da ke gaba gare ku abin da ake samu. Kun san ba fafutuka ne kuke yi dan ƙasa ba, kuna fafutuka na saboda wasu mutane tsiraru a cikin Nijar. Shi yasa abba ku zubar da makamman hada ko hadisi 1000 an ka karanta muku ba za ku yi imani ba. Allah ya sauka, Allah ya shirye ku in kuna shiriwa. In ba ku shiriwa kuma Allah ya ɗauki mataki akan ku. Dalilan Allah ya ce qul Allahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Ya bada mulki ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, ko ka so ko baka so ba. Wa'en ga hadisai da Annabi yayi bayani, duk wanda bai yarda da su ba Allah ya ɗauka mai mataki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.